Masu kallo assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin ɗan sanda abokin kowa. Shirin ɗan sanda abokin kowa shiri ne da yake tattaunawa da jami'ai daban-daban da kuma masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a ƙasar nan. Masu kallo a wannan makon shirin ya samu bakuncin uba kuma mai rike da sarautar gargajiya a jihar Kaduna a bangaren kudancin Kaduna, wato Mr. James Kura. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa wannan shiri na. Na gode. Masu kallon mu za su ji cikakken sunanka da kuma sarautar da kake. Ni ne mai suna James Kura Garba. Ni ne magajin rafin Jaba. Na zo ne musamman in wakilci mai mataba Pobham, Dr. Danladi Mode, a wannan taron da aka yi na community policing. Abin da ya kawo ne kenan. To, mai girma mai rike da wannan masarauta ta Jaba, muna so mu ɗanji. Bisa la'akari da cewa matsalar tsaro matsala ce da ta addabi kowa, ba ta jami'in tsaro shi kadai ba. Amma a halin yanzu a jihar Kaduna babban matsalar da aka fi samu shine matsalar rikicin addini. A naka bangaren wani gudunmawa kuke bayarwa a masarautarka na ganin an kyautata mu'amala da samun ingantaccen tsaro a jihar Kaduna? To, tsaro babban abu ne wanda ya shafi kowa. Kuma a magance al'amarin nan sai an hada hannu duka, ba masarauta kaɗai ba, duka communities dole su hada hannu don su ciwo nasara wannan al'amari. A masarautar namu muna ayyuka daban-daban domin mu tabbatar an sami zaman tsaro. Kuma mun gode har yanzu dai ba mu sami wani damuwa a kasanmu na Jaba baki ɗaya. Domin haɗin kai da jama'a suke bayarwa na tsaro. Shi mai mataba Pobham baya hutu samsam, yana aiki wurjanjan don ya tabbatar an sami tsaro a kasansa. Kuma har yanzu mun ga nasarar da yake ci. Jama'a kuma suna godiya, muna gode mishi domin hikiman shi da ƙoƙarin da yake yi na kare dukiyar jama'a da lafiyarsu. Muna mishi addu'a yadda Allah zai ƙara bashi kuzari, ya bashi nasara domin ya ci nasara kamar yadda ya dade yana yi. Mu kuma mutanen Ham muna godiya, muna bashi goyon baya. Wato idan na fahimci bayaninka a bangaren masarautar ku ba a cika samun rikicin addini ba kenan. Ainihin a kudanci ma jihar Kaduna, ai daga kudancin jihar Kaduna ne. Kudancin Kaduna ma ina jin rigingimun kudanci ba na addini ba ne. In an duba sosai critically community issue ne. Zaka ga wannan community su suka sami damuwa, amma zancen addini ba shi ke kawo da rashin damuwa a zaman lafiya ba. Domin mutanenmu masu son jama'a ne, kuma suna zaman lafiya da jama'a. Amma in most cases akan zo a tare musu ne. To in the course of that zaka ga suna defending kansu. Amma har da kamun ki je ki ji ai waɗannan sun tada hankali da waɗannan babu a kudanci. Magajin rafi, rikici da ake samu a kudancin jihar Kaduna, me ke kawo shi? To, na ji mutane sun yi maganganu daban-daban a kan zancen kudancin Kaduna. Amma ainihin gaskiya, to the best of my knowledge, mutanen sauran Kaduna masu zaman lafiya ne. Kuma suna ma'amala mai kyau da various communities nasu. Sauran al'ummomi da muke suna zaman lafiya da su. Waɗanda suke kawo mana rikici mutanen waje ne. In sun zo ne ka ga an yi attack a nan, an yi attack a can. To normally akwai reprisal. Mutane ya kamata su yi defending kansu. Course na defending kansu ne shi yasa an ce suna rikici.
ko kuma suna ne magajin gari mutum ya ɗauki doka a hannun shi yawa to ko da an tsokani mutum sai ya kawo ya gaya har abin ya zo gurin jami'an ana fada hukuma akan fada hukuma kamun ki ga wani ya reacting to a yawa an yi da yawa ne shi ke kawo haka amma ainihin communities na Southern Kaduna masu zaman lafiya ne masu son zaman lafiya ne babu rikici tsakanin communities na Southern Kaduna ko rikicin community ko rikicin addini babu sai an kawo musu wato sai an tsokane su suka ga sai kuma su yawa a matsayinka na uba kuma mai rike da sarautar gargajiya wanda kira za ka yi wa al'ummarka na ganin cewa akwai buƙatar a haɗa kai tunda har an gano maganin matsalar cewa baƙi ne kan zo su tsokani al'ummar ko kuma su haddasa rigima wanda har ya kai abin ba daɗi na ganin cewa kun tsawatarwa da al'umma ku cewa ko me aka musu ko wani irin tsokana akai kar su ɗauki doka a hannunsu su zo su sanar da ku ko kuma kun san hanyar da za ku bi domin ganin a shawo kan wannan matsalar haka to a kasan mu Jaba abinda mun saba muna yi kenan kullum muna ba mutane mu shawara su yi zama hakuri da kowa komin tsokana su yi hakuri mai mataba shi Popham a kullum yana kira jama'arsa su yi hakuri da juna su yi hakuri da jama'a mun gode tun wannan lokaci har yau ba mu taɓa samun rikici a kasan Han ba duk wani abin da ya taso akan zauna a yi resolving ɗin shi through dialogue tattaunawa yadda muna shawo kan shi kenan amma kin san abu da jama'a wani lokaci za ki ga kamar wasu gurare za ki ga ba su ma san ma za a yi wani abu ba ki ga an yi atakan ɗinsu an tasan musu to shi ne damuwa yaya ma'amala ka take da jami'an tsaron jihar Kaduna? Oh, fantastic. Jami'an tsaro suna kokarinsu. Waɗanda suna aiki akwai headquarter na police a area command na police a Kafancan. Su suke covering Southern Kaduna duka. Kuma suna da su DPOs nasu da sauransu. Zaman jama'a da su is cordial. Ba damuwa ba matsala da su kamar yadda na fada miki waɗanda suke kawo mana cikas wanda sukan zo daga waje ne ba zama da mu suke ba su yi atakin jama'a namu sai kuma su tafi su bar mu su kakashe mutane su kone gidaje aikin ji labaran abubuwan da suke ta faruwa shi ke ba mu damuwa in dai za a kare wannan ba ya zama lafiya. Ni babban inspector general na 'yan sandan kasar Najeriya Muhammadu Abubakar Adamu MNI ina kallon shirin ɗan sanda abokin kowa daga tashar NTA Hausa ina son duk ku dinga kallon shirin da yake zuwa muku a duk mako. Shirin ɗan sanda abokin kowa shiri ne da zai dinga zuwar muku daga nan tashar NTA Hausa. Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa. Ni Aisha Abubakar Muhammad zan kasance da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin ɗan sanda abokin kowa. Idan kana da da wani to kaga ba za ka da kaucewa gaskiya ba. Saboda a duk sanda kaucewa gaskiya shi wanda ka taimaka mishi ba zai gaji daraja shi kuma da ka tuce shi din kake bin gaskiya shi ba zai kalle ka da wannan saboda da duk gaba ki da ka rasa saboda shi kaza wani ba ka amana ba shi wanda ba ka taimaka saboda duk sanda ka ce wani abu zuwa gaba zai ce wani zai iya juya ba saboda haka in ka tsaya ko ka tsare gaskiya shi kansa ya san yayi laifin wancan nan sai ka ce kai wani mai tsare gaskiya ga duk abin da duk matsayi da ya tsaya kan wannan gaskiya ni ba mai zama bane a office in ba don zuwa ku ba yanzu mun shirya ma muna za mu kama hanyar zuwa hanyar Katare zuwa har zuwa Tafa muna patrol akalla a sati zan fita so 3 so 4 bi wannan hanya yara na su ga cewa akan ni fama ba na zo na zanna bane a office in taimaka
ni yadda nake sai duba wannan hurumin wane ne ya me ya kamata mu yi da shi tunda duk tsaron da komai an zagaya zai dawo in ba mu kula da yaran nan ba in sun tashi suna fasa shaguna suna fasa gidajen mutane akan mu ne saboda haka tunda muna da wannan agency me ya kamata mu sai mu a ya sani na dai duk wani mai laifi da ke hannun 'yan sanda kowane irin laifi ne yana da ɗincin ya ga iyalinsa ko kuma ya maga lauyansa. Su kansu mutanen anguwa su ɗauki ‘ya'yan da suke wani anguwan ‘ya'yansu ba dole ba ne sai ɗan da ta haifa da zan cewa ko da tana ya tsawatarwa ga yaro ya kauce wa hanya kasashen hanya mafi alawar da zai taimaka wa rayuwarsa wajen cigaba da kewansa a duniya. Yawancin irin kidnapping na organized crime mutane da yawa suna cikinsa. Za ka yi mamakin cewa mutum yana cikin daji wayarsa ba ta mutuwa, ya yake yi wayarsa ba ta mutuwa, kai da kake cikin gari ma ga kada wuta da sauransu wayar ka tana mutuwa kana neman da za ka saka caji da kaga an caji generator za ka taɓa abu to amma sai da nasu wayansu ba ya taɓa mutuwa saboda wayar maganar matsalar bata to suna da masu cajin bata abin da muka fahimta ke ko su kashe ka ko su yi wa iyalinka yaɗe ko dai wani aikin ta'addanci can na musamman babu wanda za ka iya tunawa a rayuwanka da za ka kira ya taimaka ma sai ɗan sanda lokacin watakila ma in aka ce ka tuna da menene masunanka ba ka iya tuna sunanka amma kana iya tuna sunan ɗan sanda. Shirin ɗan sanda abokin kowa shiri ne da zai dinga zuwar muku daga nan tashar NTA Hausa. Magajin rafi a naku bangaren bisa la'akari da wannan kyautata mu'amala tsakanin ɗan sanda da al'umma kuma har kun fahimto wannan matsalar taku yaya za ku ba da naku goyon baya don ganin wa'annan baki da suke shigo muku masu shigo muku ba. To abin da muke a ce sai an yi arama a kare tun kafin ya yi. Haka ne kuma shawaran da muke bayarwa kenan. Na san ga wani bako yau a sanar da gaggawa. Mu haka muke yi. We have developed that policy na informing gwamnati. Wato duk is a network wanda masarauta na yi. Akwai reporting system wanda ake wani tsare-tsare na babu rahotannin sirri a masarauta muna da wannan wanda daga village head mai unguwa village head district head har zuwa ga faramarula har hakimi har zuwa kan faramarula suna reporting in akwai wani abu observation da suka yi ko sun ga waɗansu baki da suka shigo da ba san su ba sukan yi report da gaggawa to wannan ne akan bincika a ji me bakin sun zo yi menene manufansu in sun zo zama ne da mu sai a yi resolving a zauna lafiya kuma wannan yana taimako sosai reporting system din and again another important issue shine kamar community policing din nan shine early information kamar early warning yana daidai ne da wuta in ka ga hayaki ya tashi a guri sai ka nemi ruwa ka sa a gurin nan tun wutan bai fita ba domin ka bar shi zuwa can za ka ga flame din ya fita to abu ya ɓaci kenan to haka muke community namu muna tabbata muna da kungiyoyi da suke ba da report suna ce sun ga abu kaza sun ga wannan abu kaza zai faru sai mu zauna mu tattauna a san yadda za a magance ta saboda shi zaman lafiya yes in ba zaman lafiya babu kwanciyar hankali babu abin da za a yi both the economy da security da zaman cikin siyasa ba za ta yi ba sannan ba kwanciyar hankali babu har ba a samu cikakken babu to ta wurin haka ne muna samun tsaro a guraren namu amma abin da ke ci mana tuwo
shine baki da sukan zo su yi atakin mutanenmu. Baki su ne suke kawo muku hari. Su ne su yanzu me kake so a bangaren bakin nan? To ni har yanzu ina ba da shawara. Kin ga Fulani da muna zama da su, ainihin Fulani da an haife mu mun gan su ba su wani abu, sai dai na waje ne suna zuwa su yi atakin mutanenmu, kuma sun yi atakin ɗinmu sai su gudu, ba za mu gan su kuma ba. To tunda al'umma ku kamar yadda ka ce Fulani ne, kaga har an gano suwaye suke kawo a zamantakewa kun taso kun samu akwai mazauna yankin nan kuma Fulani. Yes. Shin a tattaunawar da kuke a masarautar kuna sako su tunda su ma suna da shugabanni a tsakaninsu don ganin cewa idan kun ga baki a cikin ku yi sauri ku sanar, saboda idan babu zaman lafiya daga mu haku ya shafi kowa. Haka ne. To mu a cikin zan faɗi na Jaba ne, masarautarmu akwai sarkin Fulani yana zama a zaure kullum, kuma muna ba shi shawara inda ya fada mutane shi duk inda aka gasa baki Fulani da ba san su ba a sanar. To haka suna yi. Mu da wayanda muke zama da su Fulani ɗin ba mu sami damuwa ba, akwai mu'amala tsakaninmu da su, amma bakin da sukan zo ɗin ko ma bakin ma sun zo sau da yawa za ki ga bakin Fulani sun zo ba zama za su yi ba, wucewa za su yi, sai sun yi tsokana. Wasu kuma sun zo sun aikata abin da za su yi sai su gudu, ba zama suke ba. To magajin rafi, idan haka ya faru, shin a matsayinka na uban kasa mai faɗa a aji a wannan yanki na kukan bi su ne ko kuna ramawa ne akan sauran Fulani yan uwansu? A'a, mu a Jaba ba mu taɓa samun wannan ba. Matsala da su? A'a, muna zaman lafiya da su. Su wanda suna na mun taso da su muna zaman mu lafiya, ba mu sami damuwa ba. Amma muna faɗa musu, mukan ba su shawara in sun ga baki da suka zo da ba su san su ba, to a sanar, sana mu faɗa hukuma. Idan zaman lafiya suka zo a ci gaba da zama da su. Haka ne. Idan kuma sun zo da wani abu ne saɓanin haka, a san yadda hukuma za ta shigo. Haka ne. To ina ga iya tattaunawa ta mu, sai dai ko in akwai wani abu da suka ki so. Abin da ina son ƙara shi ne gwamnati tana ƙoƙari, iyakacin ƙoƙari, amma area na information, that is intelligent gathering, a san ga rahoton sirri abin da zai faru. Kuma kin san abin zai faru in an riga an san sirrin shi, to ya zo da sauki. Abin zai faru in an san sirrin shi zai zo da sauki, za a tare shi kamin ya faru. Amma ya zo kawai haka ku ba ku sani ba, an taken ɗinku a nawayas, to kamun a yi wani abu an riga ne. To muna ba da shawara gwamnati ta ƙara taimaka mana wajen ƙariyar jama'armu, domin muna da matsala sosai. Kin ga yanzu kamar noma, an yi noma ana samun abinci, mutane na walwala da sauransu, amma in ba a bar mutane su yi noma ba har yunwa ya shigo, to matsala ya zo. To ƙoƙarinmu ne muna roƙo Allah ya taimaka, gwamnati kuma su taimaka su kare jama'armu domin su samu su yi noma, su sami abinci, su yi kuma rayuwa mai kyau. To magajin rafi Mr. Jan Jeki, muna godiya. Na gode. Masu kallo, tattaunawar mu kenan a takaice da magajin rafi, wato Mr. James Kura, wanda shi ne ya wakilci Kwabham, mai mataba Kwabham na yankin masarautar kudancin Dr. Danladi Gyad Maude na yankin masarautar kudancin Kaduna a Jaba. Yawanci na kasan Jaba. Na kasar Jaba. Amma a cikin yankin kudancin Kaduna. Masu kallo, idan kuna bibiye da mu, shirin ɗan sanda abokin kowa kenan, inda kuka ga tattaunawa tamu da magajin rafin Jaba.
da fatan irin shawarorin da ya bayar za a bi domin ganin an samu tabbataccen doraren zaman lafiya a yankin karamar hukumar kudancin jihar Kaduna. Sai a tara mako na gaba domin ganin wani sabon shirin. Ni Aisha Abokin Muhammad a madadin waɗanda suka taimaka shirin ɗan sanda abokin kowa ya zo gare ku nake cewa bi salam.